kiɗa a ruwa mai tada hankalin dodo rudo uban dodo ganduci. Ka ji kiɗan da ƴan ta zina ba sa so. Dodo yana cikin kogo wuta ta cinye shi muris. Ja gaban tafiya dan abas ciyaman fati. Zaki ya rubi zuma mai ruwan tsiya da na kirki. Baban gulbi kawai ya garda maka ci shi. Ga ɗan sarki kibiya mai gaba gadi har sashi. Wanda duk baitar baba ya ci kurau bashi. Bangon dutse baba sun buga kuma sun barkata ma. Wannan kiɗa na gaba ne, mawaƙin kiɗan na gaba ne. Cikar ɗan fulani bansa ne, shaɗi buga shi daidai ne. Ko buge mu mun daure, in shekara ta dawo ne. Mu wajibin mu ranko ne, babansa abba maza kai da mara kada kai gudun kutun bawa. Dan ba su gaji komai ba, sai cin kudiddigin kwaro. Kiɗa a ruwa mai tada hankalin
yaki a dole sai da kwamanda. Murtala gara kayan waiwa kana gani uba kan dauka, ga kamfani uban wani shago, ga maliya ku sha ku yi wanka, gurin cida a ka sama'u dan gwagwatsa miyar kan kabari, ka zambakin cikin masu kunu, yaki a dole sai da kwamanda. Murtala gara kayan nauyi ko daga wuyan shi ya kare. Dodo na cikin kogo, kogo wuta ta cinye shi buras. Ku bani tambarin dan sarki mafi kusan aminin gwamna, komai kake bida kan gwamna in ka je shi garai zai yi ma. Jagaban tafiya dan abas ciyaman fadi, zaki ya rubi kuma mai ruwan ziya da na kirki, bahaban gulbi kawai garda makaci shi, ga dan sarki kibiya mai gaba gadi ya risa shi, wanda duk baitar baba ya ci gurau ba shi, bangon dutse baba sun buga aka sun barkata ma, ga mai madarar in ba wa mantan mata, dakta diyar dakta aminar babba yar gandu, kara shiri mu je dai giwa maki gudu amina dakta, damuna a bakin bunta amina da tsayin mata. Ga mai madarar empowerment din mata, Dakta diyar dakta, Dakta Aminar Gwaggo 'yar Ganduje. Ƙara shiri mu je dai giwa muke gudu Amina Dakta. Damuna baki mugunta Amina da Usain mata. ga mata suna da taro in ji kiɗa yana tashi sama, giwa tana wurin nan an tami na dakta an gama, matan Kano sun tari suna ta jiran Amina suna zuma, sun shaida dakta Amina na kishin sa cikin al'umma, ina ji mata na ta yabo sai godiya a ruwa mai ta da hankali. Dodo rido uban dodo Ganduje ka ji kiɗan da 'yan tasina ba sa so, dodo na cikin kogo kogo wuta ta cinye shi maras. Ai dole ne mu koda makota, makoda dan makodi, ka bi gaban aljihun yaro, amalake shanye ruwan daro, makoda baya kyautar bauro, daga ki girka sai an taro, ga makiya ga kuma tauraro, sun zama sufuli bayan to, je ka mu je mai girma hero, makoda ka zama tojan biro, maganin dakikin yaro, na gwamna kare shirin yaƙi gaba da kiɗa a ruwa mai ta da hankali. dodo rido uban dodo Ganduje ka ji kiɗan da 'yan tasina ba sa so, dodo na cikin kogo kogo wuta ta cinye shi maras. Zamanan kanan mu mun dace, haka shugaban ƙasa ya ce, haka jam'iyyar mu mata ce, dattawan ƙasar mu ma sun ce, sarakunan mu ma sun ce, har malaman mu ma sun ce, 'yan siyasar jihar mu ma sun ce, baya batu na wani opposition aiki yake dare rana. dodo Na cikin kogo kogo wuta ta cinye shi maras. Magana ake ta 'yan girma sai na ɗau amini dan dabu, alkhairi ake fada dabu, cikakken mutum kamar dabu, amini daba in ya zo da rabo ko bisanni zai samu, in fici zani in ga gatanmu, rabi idan Sulaimanu in a Kano ta yamma gatanmu, rabi idan Sulaimanu, rabi Sulaiman ya zama to zaki na baba Ganduje. Kiɗa a ruwa mai ta da hankali. dodo rido uban dodo Ganduje ka ji kiɗan da 'yan tasina ba sa so, dodo na cikin kogo kogo wuta ta cinye shi maras. Sannan kanal malammi kanal baba mai gidana ne, kanal ma
kashi